Assalamu alaikum, barkanmu da raka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha tamu, ka danna subscribe kana ka danna kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ficaccen jarumi kuma ficaccen mai bada umarni wato Aminu Saira ya haɗa wani katafaren biki domin zagayowar shekarar haihuwar ɗansa. Aminu Saira ya ware wa wannan biki kimanin naira miliyan 3. Daga bakin Aminu Saira ya ce gaskiya ba zai manta da wannan lokacin ba, inda yake bikin zagayowar shekarar haihuwar ɗansa na farko a duniya. Ya ce ina son ɗan nasa sosai yadda ba kwa zato, har ya ƙara da cewa a zamanin nan ba kowane uba ne zai iya kashe wa ɗansa kimanin naira miliyan 3 domin kawai bikin zagayowar haihuwarsa ba, amma shi ɗin ya ce kimanin fiye da haka ba zai iya kashe wa ɗansa Abdullahi, domin yi wannan nema karansa na farko ko shi bai yi bikin murnar zagayowar haihuwarsa ba, amma tsantsan da nake yi wa ɗana ba abin da ba zan iya yi masa ba. Jaruman da suka halarci gurbin sun haɗa da Adam A. Zango, Hadiluhu, Umar M. Sharif, Hamisu Bureka, Hadiza Gabon, Maryam Yahaya, Momi Gombe, Maryam Boss. Ga jawabin da Hadiluhu yi kafin a buɗe taron. Hadiluhu ya ce a gaskiya ya jinjina wa uba kaman Aminu Saira, da a ce kowane uba kaman Aminu Saira yake da 'ya'ya sun ji daɗi. A ƙarshe kuma yana musu fatan alkai ma sun samu kyaututtuka daga jaruman Kannywood. Mu ma dai daga ƙarshe sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah ya kuma ƙara sa sansa a zuciyarsa, Allah ya taimaka mana ga baki ɗaya. Kuna ga ci bidiyon duka a nan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta muka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun dora.